Ya ilahi masani, kai ne kayo wanga zamani, kai kace mu bi ƙur'ani. Kai ne kake kare duk mumin, kai kake agazawa mai rauni, domin sirrin da ke a ƙur'ani. Dukkanin iko na lamani ka yi wa Imam Sharifuddini. Jarabawar da aka yi mashi da rashin mabiya masu kare shi, ‘ya'yansa an raba shi da shi, cikakken lafiya yanzu bayi da shi. Shugaban da ya farkar da mu, shi ya dawo da addininmu, ya dawo da martabar mu, ya kwato ‘yancinmu. Ta ya za mu bar jagoranmu cikin wanga hali? Yaushe za mu sauke haƙƙinsa da ke kanmu asali? Domin yanda muka yi masa zamewa Imam Mursali. Mutuna shi ɗan gidan Zahra ne, ɗan gidan Mursali. Matasa mu farka mu nuna muna bayan jagora, komin rintsi wuya a karmu kafin gidan jagora. Mutuna Imam Mahdi yana gani, karmiyo asara. Ya Rabbana kare Maulana bi haƙƙi Ali Zahra.